Barka da yau. Kana kiran sashen lura da cututtuka masu yaduwa. Yawa. Samun bayani akan cutar coronavirus. Dan na ɗaya, domin samun bayani akan zazzabin lasa. Dan na biyu, domin magana da ɗaya daga cikin ma'aikatanmu. Dan na sifili. Kana kiran sashen cututtuka masu yaduwa. Sunana Kubra. Da me zan iya taimaka maka? Yawa. Dama ina so in yi tambayoyi ne game da allurar cutar coronavirus, wato allurar rigakafi. Ok, to me kake so ka sani? Shin idan ai min allurar rigakafin coronavirus zan mutu? Ba za ta kashe ka ba, amma akwai yiwuwar za ka yi fama da zazzabi. Me zai sa ta sanya ni zazzabi? Saboda ai kwayar cutar ce ake ɗiba aka haɗa rigakafin da ita. To kafin immune system ɗinka su saba da cutar, to dole sai sun ɗan wahala. Idan ai min allurar corona, shin zan zamo ban da matsala da cutar corona, ma'ana ba za ta iya shafuwa ta ba? Akwai yiwuwar haka, amma babu tabbacin cewa cutar ba za ta iya shafuwar ka ba. Akwai buƙatar sai na biya domin a yi min allurar rigakafin coronavirus? A'a, ba buƙatar sai ka kashe kuɗinka, domin wannan allurar a kyauta ake yin ta. Yawa. To ina buƙatar sai na tashi daga gidana ne na je wani wuri domin a yi min allurar coronavirus, rigakafin coronavirus? A'a, domin akwai yiwuwar za a bi gida-gida ana yin ta, sannan za a riƙa yin ta a duk asibitocin da muke da su. To me yasa a lokacin ba da tallafin corona ba a kawo mai a gida ba? Sannan me yasa idan na kai iyali na asibiti sai na biya, hatta paracetamol sai na biya? Wannan tambaya ban da hurumin amsa ta. Yanzu yaushe kake da buƙatar a zo a yi ma allurar?